matsala tun daga matakin local government har jiha abin da ake cewa a hada kai kuma abin da yake nan ba daidai ba a cikin mutanen mu ba ma magana ne muna iya kokarin mu ko ka ji haushi ko ka so mu ko ka ki muna iya kokarin mu a gudu tare ba za ka rinka mana adalci ba sai ka tara jahilai yan uwanka ka rinka zakin mutane ya zo nan tafsirin ko ni da ban yi karatu ba ni ba zan yi wannan tafsirin ba haka malamai suke ka je ka saurari tafsiri na haifan dan salafiya rikakken dan irala ka je ka saurari karatun shi kai karshe karatun annabi muhammad ne yake yi ya haifan ka taba jin ya haifan ya zaki ko jiya ka taba jin ya zaki wani ko yi tayayya da wata fahimta ko wani menene naka ina roki da kai ina neman rahama Allah ne Allah ya gafarta mishi kanewa kuma a hankali ake kanewa wannan da zakin mu kana zakin mutane kana zakin tarika kana zakin shugabanni saboda kai dan jahili ne kai kai ubanka ba gari bane Allah ya tsine maka da kai da ubanka sai uga mai dan iska kawai din da zakin mu yan tarika kai muke da tarika ko shauki jari muna mai wannan tarika billahi ladhi ko shauki jari ba mu mai wannan tarika Allah ya muke ma muna neman rahamar Allah ne muna neman Allah ya gafarta mana ko shauki Ibrahim ya ba mu mai wannan tarika muna neman rahamar Allah ne muna Allah ya gafarta mana a gudu wannan malami ne zai cinye rayuwarsa kuma ko ba kai malami bane wai zai cinye rayuwarsa kawai wai kawai saboda ka rinka bauta ma wani to in bauta maka akan ne me za ka min a lahira me za ka min a lahira shi yake tambayar ka me za ka min a lahira me za ka min a lahira me za ka min a lahira saboda haka wannan zaki da kake mana Kabiru Gombe yayi yawa ko ka bari ko mu buda dan ba kai kada kai yi zaki ba bai kada kai yi zaki ba saboda ka yan uwa muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya shirye to saboda ka ana ba da ita ga namiji ko mace ana ba ta ga gareni ko yaro sai ibn Umar an karbo ga dan Umar